ƙa'idar da malamanmu mu suka ɗora mu a kai game da mas'ala irin wannan wadda malaman suke kiranta da nazila, wani abu ne wanda yake sabo bai taɓa faruwa ba, ko kuma ƙila yana da wuyar faruwa. To idan ya faru, to kada mu dinga gaggawar yin magana a kai, saboda faɗin Allah ta'ala wa idza ja'ahum amrun min al-amri aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhum. Suna ce mana kar mu dinga yin gaggawar magana akai. Muna magana akan mas'alar da take nazila, ba mas'ala ta kaman tsarki, alwala da shauran wa'annan hukunce-hukunce wanda da dama akan ta'amuli da su, kuma ga littafai nan an yi rubuce-rubuce don akan hukunce-hukuncensu. Kamar irin wannan matsalar da ta faru yanzu, ka sa ta cikin nazila ɗin, to mu dinga mai da fatawoyi akan matsala irin wannan zuwa ga manyan malamai. Idan muka ce manyan malamai muna nufin a matakin duniya, ba wai a mataki na ƙasarka ko jiharka balle garinka ba, a matakin duniya. Akwai malaman da suke su wa'annan malamai ne su a mataki na duniya. Galibanin malaman da kai kake gani kasansu a matakin ƙasarka ɗaliban wa'ancan malaman ne. In gane ko? Ta yiwu ka ce to aini ya za a yi na koma zuwa gare su. Idan ba za ka iya koma zuwa gare su ba ta hanyar karanta fatawar da suka bayar ko rubutun da suka yi akan mas'alar, to sai ka kula wajen kusantar malaman da su kuma suke bibiyar fatawoyin irin wa'annan malamai, suke da alaka da wa'annan malamai, suke bibiya su ga me suka yi magana na hukunci akan wannan mas'alar. An gane ko? Sai su gaya maka me suka hukunta. Da haka gaggawar abin in ya faru a yi magana a kai duka ba ilimi ba ne, bal ma jahilci ne. Kuma galibanin waɗanda suke irin wannan ɗin suna yi ne saboda wato a ce su ne suka fara magana, saboda su samu fans. Kun gane ko? Yawwa, ai tai musu sharing akan wannan maganganu nasu. Don haka sai wasu su ɗauka cewa sun mafi kowa kishi, dan da abin ya faru su suka fara magana kafin kowa. To gaskiyar lamari ba haka bane, akwai buƙatar wani abin in ya taso a bashi dogon nazari da hange, a kalli abin ciki da bai, a kalli abin mafarin shi da kuma ƙarshensa, kar a kalli mafarin abin kawai. To irin wannan manyan malamai idan abin ya taso sai sun kalli abin da kyau, sun suranta shi, sun zaƙulo wasu abubuwa da yake kai baka isa maka me ka zaƙulo su ba, sannan sai su baiwa abin hukunci. To haga abin kenan ba daga tasowar shi zaka ji sun yi magana ba, ila a samu kwana sati ɗaya, sati biyu a tsakanin lokacin faruwar abin da kafin ka ji menene fatawarsu a kai. To a irin wannan lokacin ne sai ka ji wani malami wuf a nan ya yi magana, ya ce kaza za a yi, ba za a yi kaza ba. To da fatawar wayancan malamai kuma ta zo, ƙila sai ka ji kuma ta saba wa abin da shi kuma a nan ya ɗora jama'arsa a kai. To a irin wannan lokaci ba ƙaramin malami mai adalci, ba ƙaramin ma adalci malami yake da shi ba, kuma zai ce zai yi taraju'i daga kan abin da ya ɗora mutane a kai zuwa ga abin da malaman nan suka faɗa na fahimta wanda yake na daidai. Sai ka ga ya turje, ya ce shi ba za a sauke shi daga kan abin da ya fahimta ba, kuma ƙarya ne, shi da kanshi ya san cewa yanzu ne magana ta ilimi ta zo, shi ko da ya yi magana ne ta rashin ilimi. Kun fahimta ko? To abin da malamai suka nuna mana kenan. Akwai matsalolin da za su taso, kamar ita nazila ɗin nan, kamar yadda Sheikh Bashir hafizahullah wani lokaci yake gaya mana, yake cewa ka ɗauka kamar cuta ce. Mas'ala nazila ɗin nan da sauran mas'aloli da suke faruwa a tare da mu tambayi malamai mai hukuncinsu, ka ɗauka kamar cuta ne. Akwai larurar da in ta kama ka, in dai kana da gata,
in dai kana da gata, ko ba haka ba, to larurar ba ma ta zama a nan Najeriya ba ce. Don in an zaunar da kai a Najeriya ba ma kayan aikin da za a duba ka, ko ba haka ba, ba ma wannan kayan aikin. Don haka akwai buƙatar a fitar da kai waje. Amma kai ka san ai akwai larurar da in ta kama ka, kai zai kawai da ka je kemis ɗin unguwarku, za ka yi zuwa kemis ɗin unguwarku a baka magani kuma ka sha ka samu lafiya. To haka matsaloli na addini suke. Akwai matsalar da take maganar gaskiya in ta taso, ba maganar ma malamanka ba ne. Kun fahimta ko? Ko a malaman na ce sai kai takazanzan su wane ne suke da alaƙa, ba wayanda suke so su yi muku juyin mulki, su naɗa kansu, su mai da kansu matsayin wa'yancan malaman. Kun fahimta ko? Su tura wa'yancan su dinga ba ku fatawa a madadin wa'yancan malaman ba, a'a, wa'yanda za su dinga ɗauko muku fatawoyin wa'yancan malamai ɗin. Dan na ce muku galibanin su wa'yancan malaman za ka samu nanan ɗin ɗaliban su ne, maganar gaskiya nake gaya muku. Kun fahimta ko? To kun ga irin wannan ma abin da ya faru kenan. Mas'ala ta taso, abin da bai taɓa faruwa ba, ko ba haka ba, maimakon a bar malamai su ba da fatawar da ya dace, sai ga malamai wasu har ma da wanda ya munafantar da mutane ma, ya ce duk wanda ma bai goyi bayan Iran akan wannan abin da yake faruwa ba shi munafiki ne. Me ya zafi haka? Kun fahimta ko? Fahimtar ka ce. Haka dai aka yi ta yi akan mimbarori da abubuwa da iri-iri daban-daban.